za ka riƙe hannunka haka, wallahi idan duk duniyan nan maƙiyanka ne babu yanda suka iya da kai, ka riƙe yatsan nan haka akarmakallahu, ko lokacin da za ka kwanta ko bayan sallan asubahi kafin rana ta fito, wallahi wannan yatsar za ka sa a tsakiyan hannunka ka riƙe ta haka akarmakallahu, za ka tofa wannan sirri duk abin da yake damunka. Wallahi malam, sharri in dai ɗan adam ne ko iska ko aljani, wallahi babu yanda aka iya da kai. In duk duniyan nan makiyanka ne babu yanda suka iya da kai. Dafa'i ne ake yi malam, haka kawai za ka riƙe wanda alamtara kaifa ake karantawa kafa 5, kar ka ƙara akan abin da na faɗa. Alamtara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kana ɗan musulmi ya kamata ka iya shi. Suran duka za a karanta kafa 5 kana riƙe da yatsar haka. Wallahi malam, dafa'i ne na yankan shakku malam, kuma ana samun jalabi da zaran dafa'in kai akai dafa'i to kofofin samu na alkhairi za su zo. Wallahi mutum in zai jefe ka zai jefi kansa ne. Idan mutum ya matsa maka wallahi rashin lafiya zai kama. In ya matsa maka wallahi zai dan kashe kansa kaɗan, daga nan ya cuci kansa da kansa. Dafa'i ne na yankan shakku, babbar yatsanka doguwar nan zaka sa a tsakiya ka rike ta haka, sai karanta alantara kaifa kafa 5 da wannan lokacin da na faɗa, ko dai bayan sallan asuba ko kuma in ka zo kwanciya. In dai makiya sun sa ka a gaba, idan kana tsoron sharrin mahasada to wannan sirri shi za ka yi, ko mace ko namiji a buga wannan sirri da an yi shi yake yi. Yau in ka yi ka samu dafa'i. Wannan sirri idan ka yi shi akalla za ka yi shekara 12 da wannan dafa'i ba tare da ka sake wani dafa'i ba, don mutuncin manzon Allah a yi sharing wa masoya manzon Allah. Masu neman sabulun dafa'i, sabulun jalabi, sabulun samun kuɗi, sabulun warwarewan al'amari, sabulun da yake wanke tauraron mutum daga cikin duhu ya dawo haske, malam duk inda kake sako zai je ma, ka ɗau namba ka kira manaja kai tsaye. Ina 'yan mata da aure gagara, akwai lalle, akwai tozali da muke bayarwa na farin jini da kuma na mallaka. Hajiya a gidan mijinki albishirinki, akwai kwalli wanda mallaka ne in kin sa a idonki, wallahi al'azim ke da mijinki mutu ka raba. Ina 'yan matan da aure gagara, akwai kwallin da muke bayarwa na farin jini da kuma shi lalle, wanda lalle zaki kawai normal kamar yadda kika saba lalle, ki samu turaren da kike so mai kyau ki shafa. Billahi azim farin jinin da zaki, wallahi mutane za su sha mamaki. Zaki samu miji ne sai wanda kika zaba cikin yardar Allah. Kin yi shekara 10 aure ya gagara, kin yi shekara 20 a gidan babanki, baki taba kawo saurayin da ya kawo goro gidanku ba. Wallahi azim cikin sati ɗaya Allah zai warware lamarinki. Wanda yake neman ɗaukaka, kana da shago, mai gida ne kai, kana da yara, kana son su rinka jin maganarka, kana so ka mallake kwastomominka, malam ka nemi zobe mai hatimin sunan nan, ka nemi sabulu da hayakinsa. Wallahi malam sai abun da ka faɗa, shagonka babu wanda ya isa ya zo ma da wani sharri a jikin kuɗi har ka taɓa ka zama mai rariyan hannu. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ƙasan da kake, siyasa kake, ka nemi zobe mai hatimin sunan nan, ka yi wa kanka, ka yi wa 'ya'yanka, ka yi wa matanka, shine amfanin arzikinka alajin Allah. A yi sharing don mutuncin manzo Allah. Ɗau nan ba kira manaja kai tsaye 080 32 22 22 02 ko 081 40 41 72 51. A yi sharing don mutuncin manzo Allah.